alaikum. Ya Allah ci Allah ci. Wa alaikum Ya assalam. Allah ci. Ina wi? Tashi da Allah. Aba Allah ci. Tashi ya gida. Lafiya kalau wallahi. Iyalan? Alhamdulillah ya lafiyar su kalau. Na fito dan je masallaci ne na galle ka anan kana zagaya. Wala ina dan kewa ne ka san ji an kawo mini bulo. Kuma gashi aiki na tafiya. Allah sarki wallahi aiki ya tafi. Wallahi. Dama kamar ka san ina neman ka. Allah sarki ga nan. Wallahi dama akwai wani shawari da nake so ka bani. To insha Allah ni kuma zan baka shawari yanda ya kamata. Ka san an ce a wannan wata mai albarka. Wata Ramadan. Yawwa. Wannan gaskiya ne. Akwai wani makwabci na ne. Da yake gidan haya. Nake so in dauke shi kuma sibidiya da naka kai ma makwabci ne. Yasa na ce bari nemi shawari daga gare ka. Kwarai da gaske. Yana gidan haya. Zan dauke shi in bashi gida ya zauna da kuma wata 500 da dan jajari shi ma. To amma ya kake gani? Ya lati. Ka dai san dai ka ce da shawara da aka yi amfani. Shawaran ka zan yi. Duk abin da na ga maka shi da ka yi. Dan yadda ai tunda na ce da shawaran ka zan yi amfani da shi. In na ga maka ba za ka tsallake ba. Ba zan taba tsallake ba. To shikenan. Magana na gaskiya shine shi talaka ba iya matalaka duk iya kokarin da kama matalaka sai ya ture. Yana rana ne da ka ja shi ka kai shi inuwa amma yana shiga inuwan kai kuma ya hanka ka cikin rana. Haka ne? Kar ka yadda ku daidaita da talaka. Kar ka yadda. Shawara dan ba guda ɗaya shine ada kan amfani ita. Ka zo ka samu kamar naira 10,000 ka ɗauka ka bashi je jajarin da shi. 10,000 za ta ja mishi jari. 10,000 za ta ja mishi jari ko da kankana ya samu ko gauta ya sa na 10,000 sai ya jalabta shikenan. Kuma wannan ma Allah dai baka lada. Kuma ba haka ne fa. Ka kawo shawari. Amma tunda abin da kace ne. Da shawarin kan zan yi amfani kamar yadda nace zan yi amfani da. Nagode. Ba damuwa. Tunda yanzu ka ce haka ne? To dama ba wani bane. Kai ne za a bawa wannan abu. Tunda ka ce 10,000 zai yi ba damuwa bara baka 10,000 ai zai isa zai. Ya lati. Ai 10,000 ka ce ai. Gashi. Ka karba? Ya lati. Barin ga ma gaskiya. Duk rana irin wannan rana Asabar. A duk ranar kawai ji ka gaba ɗaya kwakwalwan kai na duk kunciya suke. Yanzu haka ba ni sani mai duk abin da na gaya ma ƙarya nake maka. Ƙarya nake maka ya Allah. Wallahi ƙarya nake. Na ce da shawaran ka dan ya gashi. Ya Allah wallahi ƙarya nake yi. Wallahi ka ba da kuɗin kai da su ce. Ka je kai jarin. Nagode.